Okon a Chibon ya yi shekaru 18 yana aikin kiwon kaji a wajen birnin Lagos. Shekara guda kenan da yanke shawarar yin aiki tare da kamfanin Farmer Crody mai tallafawa manoma wajen samun masu saka hannayen jari. We used to do 2,000 birds on our own before now. Ya ce a baya mukan samar da kaji 2,000 ne kacal a cikin makonni 7 zuwa 8, to sai dai yanzu bisa tallafin Farm Crowdy mukan samar da akalla kaji 4,000 a cikin mako 5 ko 6. 5 to 6 weeks the birds are ready for cropping. Wannan tsari yana da sauƙi. Akwai manoma da suke son buƙatar kuɗi da mutane da suke so su zuba jari a aikin noma. Temitope Oja na ɗaya daga cikin masana aikin gona na Farmer Crody da ke ba da shawara ga manoma. So I get to come to the farm time over time. Nakan zo gonar domin ganin yadda lamura ke tafiya domin komawa in ba da rahoto. Send results back to her hand at the Farm Crowdy office. Farmer Crody zai ɗauki kashe 20 cikin 100 na ribar da aka samu, inda manomi da wanda ya sanya hannun jari za su raba sauran kuɗin. Farmer Crody kuma na ɗauka wani ɓangare na aikin mai gonar. I don't have to go scouting for Bana zuwa neman abincin kajin da magunguna da makananan kajin. Duka wannan kamfanin Farm Crowdy ke ɗaukar ɗawainiyar. Wannan alakar na samar da riba matuka. So in a way, the relationship has been good, it's been profitable. Shekaru 3 bayan da aka kaddamar da kamfanin Farmer Crowdy yana da ma'aikata 35 da kuma babban ofis a Lagos. Sai dai waɗanda suka girka kamfanin sun soma aikin ne cikin kalubale kamar sauran kamfanoni. We started with friends and families and love. Mun fara da 'yan uwa da abokan arziki da suka yarda da irin abin da muke yi. Mun kammala kashin farko na gidan gonar kafin muka samu mutane suka fara yadda. Kafin ka ce kwabo mutane suka fara zuwa daukar nauyin ayyukan. People started coming back to sponsor all over again. Waɗanda suka girka kamfanin sun kwashe lokacinsu suna ƙoƙarin janyo hankalin masu saka jari. Anas suna halatta wani taro ne wanda cibiyar kasuwanci da bunƙasa masana'antu ta Jamus ta shirya. Ina tsammanin yanayi na kasancewa ɗan kasuwa akwai wahala idan aka yi misali da birnin Berlin inda hayar gidaje ke zaman kasuwa mai kyau wadda ɗan kasuwa zai iya jarrabawa. Saɓanin abin da ke faruwa a Lagos inda samun wurin sana'a da samun masu saka jari yake da wuya saboda rashin yadda. Pitching to investors, it's a lot harder to pitch to investors here because there's so little trust. Yanayin aikin kamfanin ya sa kamfanin Farmer Crowdy an san shi sosai. Kamfanin yana da masu saka jari daga Najeriya da Jamus da Amurka da sauran kasashe. Ina da sha'awa kwarai saboda dama ce na yin cuɗanya da sauran masu tasowa domin samun mafita ko kafa cibiya ta masu saka jari. Wannan dai wata hanya ce ta ci gaban fasaha wacce ake amfani da ita don bunƙasa sha'anin noma.